Tantiran zamani kashi na 20. Nan Rahama ta turo baki gaba ta ƙara fashewa da kuka, tana ce ma Momi garin mazan tafi, wallahi ba zan iya zama da kishiya ba, a ce aurena ko shekara ban yi ba ya je yayo min kishiya, kuma ya rasa wacce zai auro min sai antinsa anti Zainab, wacce yake matuƙar so, wacce duk sanda za mu zauna da shi don hira sai ya sako min hirarta yanda yake son ta. Gaskiya ni takardata zai ban ba zan iya zama da shi ba. Ta ƙarasa zancen nata da ƙara bolum ɗin kukanta. Momi ta kama baki san ba ta yi zaton Rahaman tana da kishi har haka ba. Gaskiya ta yi mamakin ta matuƙa, kuma ta ƙara jin ƙaunarta a ranta, da an ce ba ka da masoyi kamar mai son ɗanka. Haka ta mai da kallonta ga Abdul ta ga duk ya yi wani iri, nan tausayinsa ya kama ta, wato tun kan ma a kawo anti Zainab ɗin ya fara fuskantar wata rayuwa. Momi ki ce wani abu mana. Abdul ya faɗa hakan cikin wani irin hali yana mai kallon Momin tasa. Maza ku wuce mu je gidan naku. Momi ta ce da su hakan tare da jan motar ta zuwa gidan nasu. Rahama ta kalle shi ta wani galla mishi harara kamar idanun sun faɗo ƙasa. Ganin ya yi saurin jan akwatin nata, ta ce wallahi zan yi maganin ka ne. Idan har ka nace sai na ci gaba da rayuwa da kai. Murmushi ya mata tare da cewa ba komai ma baby. Idan har zan dinga ganin kyakkyawar fuskar ki a koda yaushe, to ba zan damu da wata rayuwa da zan fuskanta daga gare ki ba. Sake galla masa harara ta da yin kwafa tare da wucewa ya bi bayanta da kallo. Komai nata abin burgewa ne kamar yadda antinsa anti Zainab take. Kai amma fa zan sha fama da yarinyar nan. Ya faɗi hakan a bayyane. A nan falon Rahaman suke zaune su ukun. Momi ta kalli Rahama ta ce ‘yata gaya min meye matsalar ki? Cikin shagwaba ta ce ni Momi yanzu matsala ta ɗaya ce, shine ya bani takardata. Ba zan iya rayuwa da shi da antinsa ba. Momi kashe ne yake sanyi tun kan kwana na su ƙare. Banda haka fa ki duba Momi. Ban shekara cikin gidansa ba yayo min kishiya, kuma bai tashi gaya min ba sai ranar da za a kawo ta a matsayin matarsa. Sannan ya rasa wacce zai aura sai wacce kullum take cikin bakinsa. Sannan ya ce ba zan ce ban takardar sakina ba. Momi ta yi murmushi tare da kallon Abdul ta ce, to kai ka ji laifinka, san baka kyauta ba, kuma mu ne manyan masu laifi gare ta da muka yarje maka. Ka yi mata kishiya bayan bata wani dade a gidanka ba, sannan baka tashi gaya mata ba sai ran da za a kawo maka mata, don haka ka bata takardar sakinta. Abdul ya saurin kallon Momin tashi ya ce na sani na yi laifi Momi, don Allah a yafe min, ina son matata ina son rayuwa da ita, ni yanzu ba na son ka, tunda da kana so na ba za ka yi min kishiya ba. Rahama ta katse shi da faɗin hakan a fusace kamar za ta sheƙa masa mari, shi dai sun koyar da kai kawai ya yi. Ya dai san ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai ba ta takardar sakin nata ba. Momi ta girgiza kai gaskiya Rahama na da kishi, wannan idan ba ta yi a hankali ba, anti Zainab za ta gara ta idan ta so mugunta. A hankali Momi ta rungumo ta jikinta ta ce, kwantar da hankalinki ‘yata, ba dai sakin ki kike so ya yi ba? Daga mata kai tai sai Momi ta ci gaba da cewa, yanzu zan sa shi ya sake ki, amma sai kin ban wasu amsoshi guda biyu kacal. A hankali Rahama ta ce ina jin ki Momi, tare da kallon Abdul ta wani galla mishi harara. Shi sai a yanzu ma ya kula da manya-manyan idanunta, don yadda take hararar kai ka ce za su wani faɗo ƙasa ne. Momi ta ɗan gyara zama kana ta ce yauwa mai dauta, tambaya ta farko ita ce, yanzu idan ya sake ki me za ki gaya wa iyayenki da jama'ar gari? Rahama ta ce Momi zan gaya musu ni ce na ce ya sake ni, don ba zan iya zama da kishiyar da ya yi min ba. Momi ta ce good. Tambaya ta biyu, idan suka ce yanzu a kan kishiya kika kashe aurenki, me kuma za ki ce musu? Rahama ta ce zan ce musu don ban shirya zama da ita cikin ƙanƙanin lokaci haka ba. Good my daughter. Idan suka ce me yasa kika ce haka me za ki ce musu? Shiru Rahama ta can ta ce gaskiya babu abin da zan iya ce musu. Momi ta ce kin ga kenan za su miki kallon wawuya wacce take da mugun kishi, sannan wacce kishiya ta fi ƙarfinta, don kawai mijinki ya auro ta sai ki fice daga gidan ki bar mata? Hakan yana nufin fake matsoraciya ce. To a matsayina na mahaifiyar Abdul, ina baki shawara da ki natsi ki zauna a ɗakin mijinki lafiya. Ki kama Allah da manzansa ki ma mijinki ladabi da biyayya. Ki sa ma ranki har yanzu kina rayuwa ne da mijinki ba tare da wata kishiya ba. Idan dai har kina son a yi miki kallon isasshiyar mace kenan, wacce tafi ƙarfin kishiyarta, to dole sai kin yi haƙuri mai dauta, kin sa wa zuciyarki dangana, sannan ina son ki ba wa Abdul farin ciki, don na yarda da ƙaunar da yake miki.
Ina son ki da shi, ina son rayuwa da ke a matsayin surukata. Don Allah don annabi ki goge tunanin barin gidan Abdul. Wallahi my daughter kun dace da juna ke da shi. Ina roƙon wannan alfarmar da ki bar wannan batun da ya wuce gaba ɗaya, kin ji my daughter? Shiru Rahama ta yi tana tunanin zantukan momin. Tabbas idan ta tafi za a ce anti Zainab ɗin ta fi ƙarfinta. Gwara ta zauna a ɗakinta ta nuna ma anti Zainab ɗin ba ta kai matsayin da za ta tafi gidansu ba saboda ita. A hankali ta ce, to momi zan yi yadda kika ce insha Allah. Cikin jin daɗin abin da Rahaman ta ce, momi ta ce yauwa ko kefa. Sannan daga yanzu idan wani abu ya faru tsakaninku, ina son ki fara zuwa ki gaya min ko kuma ki kira ni a waya kafin ki yi tunanin tafiya garin naku, kin ji ko? To momi zan yi yadda kika ce. Madalla, yanzu bari na koma gidan, na san ana can ana jira na. Momi ta faɗi hakan tare da tashi da kallon Abdul ta ci gaba da cewa, ka zo gida ka same ni duk dare. To Abdul ya ce mata tare da tashi ya ɗan yi mata rakiya. Sai da ya ga kulewar motar tata daga layin nasu, sannan ya dawo gidan. Bai ga Rahama a falon ba sai a can bedroom ɗinta. Ya je ya rungumo ta baya, nan ko ta zara kanta daga jikin nasa, ta zaro masa fararen idanunta ta ce, ka kama kanka malam, kar ka ga dan momi ta hana na tafiya ka yi tunanin komai ya wuce. To ba abin da ya wuce, don wallahi ba za ka min kishiya a banza ba, don haka daga yau kar ka ƙara shiga harkata, don idan ka ƙara shiga zan yi maka abin da baka tunani. Bai bar ta ƙarasa ba, ya jawo ta ga baki ɗaya jikinsa, ya matse mata bakin maganar wajen aika mata da wani zazzafan kiss, wanda sai da ya kashe mata jiki lokaci ɗaya. Haka ta dinga mai mutsul-mutsul ya bar ta, amma ya ƙi rabuwa da ita, sai da ya tabbatar ya gama kashe mata jiki tsaf. Sannan ya zaunar da ita gefen gado ya durƙusa a gabanta ya ce da gaske nake ba zan iya rayuwa babu ke ba Rahama. Ban san yaushe ne wata rana a wani lokaci ne na fara ƙaunar ki ba, don Allah mai suna ki yi min afuwa ki yafe min, ba zan ƙara miki kishiya ba har ƙarshen rayuwa. Ya faɗi hakan yana mai haɗa hannuwansa alamar ba da haƙuri. Kawar da fuskar ta gefe, hawaye na zubo mata kunci. Cikin shagwaba ta ce, haka kawai na ji zuciyata na magana a kanka. Da na saurari maganar ta da kyau sai na gane zaurance take min, kan ba wani namiji da zan so sama da kai a duk faɗin duniyar nan. Shi ne na shirya zan gaya maka don mu sake sabuwar rayuwa, sai kawai ka zo min da batun wai ka yi min kishiya. Ni dai ba na son ta, ba na ƙaunar ta, ba na son antin nan taka kwata-kwata. Ta ƙarashe maganar da fashewa da kuka sosai. Rungumar ta ya haurar rashinta yana cewa, ni naki ne ke kaɗai my baby, don ke ce matar Abdul ta farko, san bai isa ya canza hakan ba. Zan baki farin ciki baby na, don na tabbatar anti Zainab ba za ta taba shiga soyayya ta da ki ba. Come on my baby, kwantar da hankalinki, ina masifar son ki fa. Na yi miki alƙawarin ba zan fifita wata mace a kanki ba. Yana zuwa nan da zancensa ta kalle sa tare da cewa ka tabbatar. Ɗaga mata kai kawai ya alamar tabbatarwa. Nan ta shige masa sosai fiye da yadda ya rungume ta, har tana sakin ajiyar zuciya a ƙirjin nasa. Sun ɗauki lokaci a haka suna masu jin ɗumin juna. Suna niyyar raba jikinsu da na juna ne suka jiyo masu kawo amarya suna ta kwaɗa sallama. Abdul ya raba jikinsa da nata ya sukar mata kisa kuma ta ya ce, Baby tashi ki ji da su, kin san yanzu kin zama babba. An kawo miki ita ne don a danƙa miki amanarta. Don Allah my baby ki saki ranki kar su gane kin yi kuka kin ji. Murmushin yaƙe ta mai ganin yadda ya wani maraice mata. Da haka sai ya fice cikin ɗakin nata ta wata ƙofa da za ta sada shi da sashin su kai tsaye. Haka Rahama ta sa wata hijabanta ta fito falon tana gaishe da su. Ba wasu bane illa 'yan gidan sa anti Zainab ɗin. Haka suka musu nasiha kana suka ce duk da anti Zainab ɗin ta girmi Rahama, dole ta ba Rahaman girmanta a matsayinta na uwar gidanta. Sai dai kuma kar hakan ya ba wa Rahama damar yi mata abin da ta ga dama. Haka dai suka gama yi musu nasihar da ta dace. Kana suka je kai anti Zainab ɗin ɗakinta, suka gyara mata kicin ɗin kamar yadda aka ma Rahama. Don ita ma dadi ya sauwaƙe mata komai sai kayan kicin ɗin. Haka suka watse suka bar anti Zainab ɗin ita ma a gidan, kamar yadda dangin Rahama su ma suka watse suka bar ta a gidan. Abdul ya nufi sashinsa wata karamar wayar sai ya ɗauka tare da ficewa daga gidan don zuwa wajen Amir su ɗan tattauna. Ya same shi a gidansu, ɗakin Abdul na da yana kwance, da alama yana huta gajiya ne. Yana ko ganin sa ya tashi tare da cewa ɗan uwa ya kaji da mutunniyar taka. Ya ce da yake akwai so, ban wani sha wahala sosai ba. Don Allah Amir ya ake zama da mata biyu, wallahi ban sanya abin yake ba. Kaga soyayyar ma kawai ina daurewa ne ba wani iyawa na yi ba. Dariya sosai Amir ya mai kana ya ce baka san yadda ake yi ba kai, kawai malam ka share ka matse ka zama babban mutum.
kar ka fifita kowa a cikinsu. Duk abin da za ka yi don Allah, hakan zai sa ka zauna lafiya da su. Ka gama barbatun nan mu koma nawa. Ɗazu fitowa ta daga gidanka maman Ummakati ta kira ni tana gaya min na turo iyayena kan auren namu ni da Ummakati. Idan har soyayyar tamu ta gaskiya ce. Da sauri Abdul ya zaro ido cikin murna ya ce, "Wow, ɗan uwa na taya ka murna. A gaskiya na taya ka murna sosai fa. Yanzu ka gaya musu Abba ne?" Na gaya musu dawowa ta yanzu. Har suna min tsiyawai ko dan naga an ƙara baka mata yau ne. Shine na kira maman Ummakatin. Nan na ce musu wallahi ita ce ta kira ni ba ni na kira ta ba. Suka ce to Allah ya kai mu zuwa goben za su je. Nan na roƙe su kan dan Allah idan sun je a saka mana rana. Dan wallahi auren nake so da sauri. Abdul ya murmushi ya ce hakan yayi ai. Gaskiya na yi murna sosai da jin hakan. Kai ma za ka zamo ango ka sha ni'imar aure kenan. Murmushi Amir ya mai da cewa yanzu dai ka ɗauki hutun ofis ko? Abdul ya ce kai dai bari, ina son na ji da bebi na da kyau, ga kuma anti Zainab, kai dai kamun addu'a kawai ina cikin cakwakiya. Amir ya tuntsire da dariya tare da cewa, na kasa yarda cewar kawai har yanzu babu abin da ya shiga tsakaninka da Rahama. Ka yarda Amir, wallahi ba zan maka ƙarya ba. Inda na ji abin da kake ji na tabbatar maka dole ƙyallin amarci ya bayyana gare ni. Kuma ka san da ɗaukina zan gaya maka don na huta da gorinka. Amir ya ɗan sake yin dariya tare da cewa okay, to Allah ya ji ƙan Rahama yau, amma na ji baƙin cikin yadda za a ma antina APC. Abdul ya mai murmushi kawai don bai gaya wa Amir auren kisan wuta ne tsakaninsu shi da anti Zainab ɗin ba, kamar yadda ta yarda da hakan. Don haka ce masa yayi yauwa, da Allah ina so a sato min Salisu yanzu nan, don zan yi mishi wasu tambayoyi ne. Amir ya ɗan dafa kirji ya ce har na ji gabana ya faɗi, ba dai in ce yau kuma ka dawo da ɗabi'un namu ba ne. Abdul ya murmushi ya ce ko kaɗan, kawai dai ina son yi mishi wasu tambayoyi ne. Amir ya ce oke, yanzu sai mu nemi Abba ta ɓare. Na san kankabar nan sun cika maka aiki. Haka ko suka yi suka kira abokan nasu, masu ɗauko musu mutanen da suke so a da. Suka gaya musu ƙudurinsu nan ko cikin girmamawa suka amsa musu. Haka ko Abdul bai bar ɗakin Amir ɗin ba, suka kira shi suka ce sun cika masa aiki. Da sauri ko Abdul ya gidan nasu ta ƙofar baya, ya shige ɗakin da yake da tabbacin Salisun na ciki. Ya same shi zaune kan wannan dai kujerar sun yi mai ɗaurin nasu da suka saba. Abdul ya kwance shi tare da yayyafa mishi ruwa har ya dawo hayyacinsa. Wata kujera Abdul ya jawo ya zauna a gabansu suna fuskantar juna. A tsorace Salisu ya kalli Abdul ya ce me kuma ya faru? Me za ka min bayan ka canza ɗabi'unka ba ka aikata wannan harkar? Salisu ya ƙarasa maganar cikin tashin hankali. Abdul ya ja numfashi tare da cewa ba abin da zan maka. Kawai ina so ne yanzu ka faɗa abin da zan gaya maka a rekod ɗin wayata. Salisu ban aure anti Zainab don na sake ta ba ta koma gidanka. Na aure ta ne don na yi mata tsaftataccen zaman aure da ita.